Duk wanda ya kasance ma'aboci kallon fina-finan Hausa wato Kannywood ya san wannan fuskar. Wannan fuska Hajiya Ladidi Fage jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma uwa ce wacce muke alfahari da ita. Abin da ya sa ku ga na saka hotonta, duk wanda ya kalle ta ga ta nan ya san cewa cikin abu guda biyun nan akwai guda ɗaya. Wanda Allah tana cikin damuwa na rayuwa, tana cikin wani yanayi, koko tana da larura, ma'ana rashin lafiya ko ba ta da lafiya. Ina kira ga wasu daga cikin shugabanni na masana'antar Kannywood wanda Allah ya ba su dama, wasu daga ciki, saboda duk wani abu mun riga da mun sani. Kyautatawa da taimako tun mun sani. Akwai waɗanda suke yi dan Allah, akwai waɗanda dan tausayi dan Allah suke yi, akwai kuma waɗanda suke yin kyaututtuka dan riya, dan a fito a ce ai wane yayi kaza, wane ya gina masallaci, wane yayi kaza. Wanda mu mun sani, duniya ta sani, mu ba jahilai bane. Da ka gina masallaci gwanda ka raya, gwanda ka fitar da mutane a cikin yanayi na damuwa da talauci da yunwa da suke ciki, dan su samu sukuni su je su yi ibada, su yi sallar. Amma ka gina masallaci mutane hankalinsu bai kwanta ba, ta ina za su je su yi sallar? Sai hankali ya kwanta za ka yi sallah. Ita kanta sallar wallahi akwai yanayin da za ka tsinci kanka, wallahi tallahi sallolin ma baka isa ka san aya aka yi ba, ya ma aka yi lokacin sallar ma ta wuce ba, kowa ya sani. So saboda haka mutanen nan, da farko ina kira ga Sarki Ali Nuhu da kuma Abba El Mustapha da Sani Danja da Nuhu Abdullahi. Na tabbata ku nan guda hudu da na ambata, na sani ni ganau ne ba jiyo ba. Kyautan da kuke yi ba dan riya kuke yi ba, dan Allah dan Annabi na roƙe ku, dan Allah dan Annabi. Ali Nuhu, Abba Ruda, Abba El Mustapha, Sani Danja, Nuhu Abdullahi, dan Allah ya sa ku kalli bidiyon nan, ku taimaki wannan baiwar Allah, ku bibiyi rayuwar wannan baiwar Allah, dan Allah dan Annabi. Wala Allah rashin lafiya ne, ko ba ta da lafiya, ko kuma rayuwa ce, yanayi na rayuwa. Dan Allah ku taimaka. Kuna yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuna yi, mu mun sani. Kawai bambancin ku da sauran shine ku din ba kuna yi ne dan mu gani ko kuma dan duniya ta gani ba, mun sani. Kuna yi ne domin Allah, kuma Allah zai ba ku lada, kuma insha Allah za ku tarar da sakamako a lahira. Mun sani babu riya a cikin al'amuran ku. Yawwa, kuma kowa ya riga da ya san inda sako na yaje. Kuma su ma din idan za su yi domin Allah su yi, idan ba za su yi domin Allah ba ma ya rage musu, dama ce Allah ya ba su, kuma no condition is permanent. Yawwa, kamar yadda suka yi sama wallahi sai sun dawo. Wannan ita ce, wannan faɗin Allah ne. So saboda haka jama'a da Allah ku tura mun bidiyon nan ya je gurin Sarki Ali Nuhu da kuma Abba Ruda wato Abba El Mustapha da Sani Danja da kuma karamin su babban su Nuhu Abdullahi. Nuhu Abdullahi, Allah ya saka ba da alkhairi. Mun ga irin abubuwa da kai ko a satin nan an kikkira ni an ce ga abin da kai, ga abin da kai, wanda har nayi bidiyo. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya sa wani abu da kake Allah ya kawo babban rabo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.